To masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda wani kazamin fada ya barke tsakanin manya-manyan shugabannin 'yan bindiga, wato tsakanin Ado Aleru da kuma Muhammadu Khalla Maha, wanda dai Muhammadu Khalla Maha shine wanda ya garkuwa da janar Rabe mai ritaya har ya mutu a hannunsu tare da matarsa. Wato shine dai Khalla Maha wanda ya ke sako janar Rabe mai ritaya har sai da ya mutu a hannunsu. To alin da yake ciki fa Allah ya jefa rashin jituwa tsakanin su, inda rigima mai kazamin fada ta barke tsakanin manyan jagororin 'yan bandigan guda biyu, wato Ado Aleru da kuma Khalla Maha. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda wato matan janar Rabe mai ritaya ta bayyana irin halin kunci da suka shiga a daidai lokacin da suke hannun 'yan bandiga, da kuma lokacin da mijin nata har Allah ya karɓa bansa a hannun 'yan bandigan. Sannan kuma haka zalika dai ana zargin cewa gwamnatin jihar Katsina ta tura wasu shugabannin 'yan bandiga zuwa Saudiya, inda dai gwamnatin jihar Katsina ta fito ta karyata akan cewa ita bata tura wasu 'yan bandiga zuwa Saudiya domin gudanar da aikin haji ba. Yasa dai masu sauraro muke so da ku tara zama tsayab domin jin cikakkun rahotanni da muke dauke da su a daidai wannan lokaci. Cewa masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke dauke da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon mana ziyara wannan tasha, muna da bukatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana kararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Wani mummunan rigima dai ya barke a yankin dajin Katsina tsakanin yaran Ado Aleru da wani kasuwar goma dan bindiga, wato Khalla Muhammadu Maha. Wasu rahotanni sun tabbatar da an kai ruwa rana a dazukan Matazu da Musawa da ke a jihar Katsina a arewacin kasar ta Najeriya tsakanin 'yan bindiga, inda rashin jituwa da kuma rashin fahimtar juna tare kuma da wani zazzafan gaba ya barke a tsakanin su, inda suke yawan kashe junannakin su saboda wani mummunan fada da ya barke a tsakanin su. Aka zalika dai yaran kasuwar goma dan bindiga Ado Aleru sun shiga suna neman kasuwar goma dan bindiga Muhammad Khalla Maha ruwa a jallo. Majiyoyi sun tabbatar da cewa alaka ta yi mummunar tsami tsakanin wani hatsabibin dan ta'adda da kuma yaran Ado Aleru. Rahoton daga shafin Barke da ya wallafa a shafin sa na X ya bayyana yadda yaran Ado Aleru ke bibiyar wani dan ta'adda mai suna Khalla Muhammadu a dazukan Matazu da Musawa, wanda dai wannan Khalla Muhammad Maha shine dai dan bindigan nan, shine dai shugaban yan bindigan nan da ya jagoranci yaran sa suka yi garkuwa da janar marigayi janar Rabe mai ritaya da matarsa a nan yankin jihar ta Katsina. A cikin kwanaki biyu da suka gabata, majiyoyi sun bayyana cewa mabiyan Ado Aleru sun ci gaba da bibiyar Khalla yadda kasan bera ke farautar mage ba tare da gajiyawa ba, haka yaran Ado Aleru suke bibiyar Khalla Maha tare da kwamandojinsa suke bibiyansa yadda kuwa san bera yana bin mage, haka yaran suke bibiyansa akan dole sai sun kawo karshen sa. Majiyoyin sun ci gaba da kiyayar da ke tsakanin bangarorin biyu na ƙara tsananta yayin da kowane bangare ke kokarin samun rinjaye. Wato dai tsakanin bangarorin biyu gaba na ƙara tsami tsakanin bangaren Ado Aleru da kuma bangaren Muhammadu Maha, yayin da rikicin ke ƙara kamari a cikin dazukan yankin. An ce an samu saukin matsin lamba kan al'umma da ke kusa, duba da irin yadda rashin jituwa ya barke a tsakanin su, ba sa samun daman kai har-hare da kuma gudanar da munanan ta'asa kan al'umma. Suna nan ne suna kokarin ya za a yi ɗaya daga cikin ya samu rinjaye, ko Ado Aleru ko kuma Muhammadu Maha. Kowane shugaban 'yan bindiga burinsa ga ya zai ya samu rinjaye domin ya kawar da ɗaya ɓarin. Wasu mazauna yankunan na ganin cewa faɗa tsakanin ƙungiyoyin biyu ya rage musu damar shirya harhare kan jama'a da irin yadda suke munanan kai farmake-farmake. Ana kuma ganin cewa ci gaba da arangama tsakanin ɓangarorin na taimakawa wajen raunana ƙarfinsu da kuma rage tasirinsu, inda al'umma ke ci gaba da fata akan cewa Allah ya sa kada wannan rigimar ta yi sanyi, Allah ya kai ga wasu kuma Allah ya kai ga hallaka su ma gaba daya fada ya barke a tsakanin su, inda kuma yanzu al'ummar yankin jihar Katsina da kuma al'ummar karamin hukumar Matazu da Musawa ke ci gaba da addu'a akan cewa Allah sa sauran yan bindiga ma su ma rashin jituwa ya barke a tsakanin su ringa fada da junan nakin su. Duk da haka jama'a na ci gaba da fatan samun zaman lafiya mai dorewa da kuma kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ta jima tana addabar su a yankin jihar Katsina. Ana ci gaba da yin addu'o'i domin Allah ya kawo ƙarshen tashin hankali tare da tabbatar da zaman lafiya mai dorewa a cikin fadin kasar.
mutane da dama na fatan hukumomi da masu ruwa da tsaki za su ƙara ƙami wajen samar da mafita ga matsalolin tsaro da ya jima yana addabar ƙasar. Haka kuma ana roƙon Allah da ya kare rayuka da dukiyoyin al'umma tare da tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ko'ina. Hakan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da fuskantar hararin 'yan ta'adda musamman ma a yankunan karkara a arewa maso yamma. Kullum al'umma na cikin fargaba game da harin 'yan ta'adda yayin da ake kiran hukumomi da su ɗauki matakan kawo ƙarshen lamarin da ke yawan faruwa. Haka kuma zalika dai a can ma yankin jihar Kebbi inda ake bayyana akan cewa wani mummunan rigima ya barke tsakanin kasuwar goma dan bandiga Khalla tare da yaransa, inda wato daga cikin yaransa wasu ke yunkurin ganin su ma sun ware sun je sun kafa nasu sansanin, inda shi kuma ya ce hakan ba zai sabu ba, inda aka samu mummunan asarar rayuka a tsakanin yan bindigan, wanda kazamin fada ne ya barke tsakanin komandojin nasa da kuma yaran da suke goya masa baya da kuma ubangidan nasu Khalla tare da sauran masu goyon bayan Khalla, inda mummunan fada ya barke a cikin daban, inda aka yi kashe-kashe aka zubar da jini masu tarin yawa a cikin sassanin yan bindiga na Khalla. Sannan kuma haka zalika dai bari mu koma yankin jihar Katsina, inda za ku ji yadda matar da na rarrabe ta ki tafiya ta bar shi a daji a duk da barazanar da yan bindiga suke yi masa. Ana ci gaba da samun bayanai game da abubuwan da suka faru a daji bayan sace tsohon sojin Najeriya marigayi janar Rabi Abubakar da matar shi. Janar Rabi Abubakar mai ritaya ya rasu a hannun yan bindiga da suka yi garkuwa da shi kafin hukumomi suka yi ga ceto shi a cikin daji. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na X, a wani sako da ta wallafa a shafinta na X wato Twitter, yar marigayi janar Rabi Abubakar ta bayyana cewa 'yan ta'addan sun ba mahaifiyarsu damar tafiya a cikin daji domin ta bar mahaifinsu amma ta ki. Yar marigayen ta ce a lokacin da mama da baba suke hannun bata garin, a lokacin ne dai 'yan bindigan suka ba wa mahaifiyarmu dama akan cewa ta koma gida, ita kuma mahaifiyarmu ta ga cewa ba za ta iya tafiya ta bar mahaifinmu a mummunan yanayi da yake ciki ba, da ta kara da cewa mama na daga cikin mata masu karfin hali da na sani, kaɗan ne daga cikin mata a wannan zamani da za su iya nuna irin wannan jarumta. Allah ya ji kansa baba, ta kuma yi addu'a cewa ya Allah ya wulakanta masu garkuwa da mutane da masu ɗaukar nauyinsu da waɗanda suka yi da su zuwan wannan musifa. Allah ya kawo ƙarshen su, duba da irin yadda ƙasar ta Najeriya kusan kullum musamman ma arewaci, inda har yanzu al'amura suka ki cinyewa, inda abubuwa da dama ke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa. Duk da dai a gefen jami'an tsaro sun bayyana kan cewa suna iya bakin kokarin su domin tabbatar da zaman lafiya mai dorewa a yankin arewacin kasar ta Najeriya, to amma kuma har yanzu dai yan bindigan suna nan suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Shi yasa mutanen da dama ke ci gaba da addu'o'i akan cewa ina ma irin abubuwan da ya faru kwanakin baya da Abubakar shugaban kungiyar yan tada kayan bayan nan ta yan haramun, wanda an gagara kashe shi, wanda daga karshe dai daga cikin yaransa ne wanda ya rena su ne da suka juya masa baya inda so kai ga kashe shi. Mutane yanzu haka sun koma suna roƙon Allah da Allah ya ci gaba da haddasa fitina, inda mutane na ci gaba da addu'a da Allah ya jefa gagarumin fada a tsakanin yan bindigogi, su ma kananan yaran su ci gaba da kashe shugabannin su, kamar yadda ya faru da wato Abubakar a yankin Sambisa da ke can a yankin jihar Borno. Mutane da dama ne da yake ci gaba da addu'a kan cewa da Allah ya kawo zaman lafiya mai dorewa, musamman ma da wannan gagarumar rigima ta barke tsakanin Aleru da wato Muhammadu Khalla Maha a yankin karamar hukumar Musawa da kuma yankin karamar hukumar Matazu, da dai halin da ke suke dai har yanzu dai ba a ga maciji tsakanin bangarorin biyu.